Ina yan uwana masu kishin addinin musulunci. To, in dai kana kishin addinin musulunci, ya kamata ka dinga tunanin ya za a yi ka kawo ƙarshen cin hanci, kuɗin ruwa su daina shiga, ka daina karɓa, ka daina bayarwa. Za ka je banki ka je ka sa kuɗi, sai an caje ka kuɗin ruwa. Za ka ciro, sai an caje ka kuɗin ruwa. Za a je ma, sai an caje ka kuɗin ruwa. To ga dama ta samu, ga banki ɗaya tilo, banki ɗaya tamkar da dubu. Bankin da za ka je ka sa kuɗinka ko shekara 100 za su yi, ko ƙura ba za su yi ba. Banki ne na musulunci, banki ne da aka gina don musulmai, don ƙaruwar addinin musulunci, domin a daina yaɗa kuɗin ruwa. Wannan banki mai suna Zamzam Pay, wannan banki ba abin da za mu ce musu sai godiya. Sun nuna mana akwai masu kishin addinin musulunci a duniya. Waɗannan mutane da suka zo suka buɗe wannan banki mai suna Zamzam Pay, banki na musulunci, banki na adalci, banki mai nagarta, bankin da ba za ka je sa kuɗinka a caje ka ba, ba za ka je ciro kuɗinka a caje ka ba, ba za ka je ɗauko kuɗi ba a caje ka ba, ba za ka je kai ajiya a caje ka ba. Wannan banki ya yi, ni ma yanzu bankin nan shi nake amfani da shi. Zan so ka je ka buɗe, zan so ki je ki buɗe, zan so ka je ka buɗe kai ma. Sabida wannan banki za ka ji daɗin shi, za ka ce na faɗa maka. Wannan banki ba abin da bai kawo ba, ba abin da bai saukar ba, ba abin da babu a cikinsa. Kai in taƙaice maka, wannan banki za ka iya zuwa ka je ka ciyo bashi a cikin bankin nan. Idan ba ka da jari za su baka. Wannan banki ba za su ƙara ma naira ɗaya a matsayin kuɗin ruwa ba. Ba sa yi, ba sa karɓa, ba sa yadda kuma a yi, ba kuma sa yadda su sa hannu a yi. Wannan banki ba abin da za mu ce musu sai godiya.